Kyau. Ai wallahi da na aje ruwan nan. Na ƙosa ma a kira sallah bari mu ji. Kai, ai mugun sha ma zan mai wallahi. Bari mu ƙarfe nawa ma yanzu. Ai an kusa kira ma. Bari in tashi in je gidan dan wani abu haka in dawo. Kawai kai ka san wani abu? Baba. Ni fa ina tunanin azumin nan fa ko. Kawai dai kai kamanta. Amma in aka gama wannan za ka yi sitti shawar. Sitti shawar ɗin lahiya? Ba za ka ba. Wannan ma dan na farilla ne. Da ba na farilla bane ba wanda zai sa in ɗauke shi. Ai wallahi ku kuke tunanin wata farilla. Ai wallahi sai na karya shi. Ka lallai ba zan iya ba. Ai wallahi tun da na ga ruwan can idan ba na sha shi ba shege nake. Kan bura wannan ana wahalar in kyala wancan ruwan. Ai ko yanzu nan zan dawo bari ba zan muku. Yan dan dawo na sha shi. Aboki na fitsari nake ji fa. Wacin yanzu. Ka dan rike mun abun nan da Allah. Kadai ka daɗe. Kai ku tsaya na hayi mantuwa fa. Kai na bar wata inda ne tsare. Da Allah kai sauri ka san fa. Kai sauri da Allah. Ai wallahi tun da yake na sha ruwan nan na sha shi duk wayan ku ba ku hini wayo ba. Me kake da ruwa? Na'am? Me kake da ruwa na ce? Wallahi alwala nake yi. Wallahi alwala nake yi. Oh my God.